Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'ar Annabi Muhammadu na faɗin duniya ine muku fatan alkhairi. Akwai wani abu da ke damuna ina so in yi bayani don girman Annabi a mun sharing ɗin bidiyon nan. Ya je gurin wanda nake so ya je. Ina so in jama waɗansu mutane hankali a social media. Almajirai 'yan uwana ko kuma in ce malamai na. Akwai wani mutum da na je yana cewa ya rantse da bala'i da musifa da duk wata azaba wadda Allah ya tanada ya sauke masa idan abin da zai bada ba gaskiya bane ba, ko kuma idan ka aikata wannan abin in bai yi ba. Dan wana ba ma Allah izgilanci, kuma Allah gagarau ne, yana iya gajiyar da kowa a cikin bayansa. Dan Allah shi yayi ka ba kai kai shi ba a sa Allah dole. Abinda na kira ka dan in jama hankali akai kenan. Kana bin account ina na sani, dole sai kaga bidiyo na albarkan manzon Allah. Shi kai a matsayin ka na bawan Allah, a kullun ka nemi yarda Allah a cikin abin da zaka bada. Ba kai ke yi ba, Allah ke yi. Annabi Musa an faɗa maka ko kayi karatu ko baka yi karatu ba, zaka ji labari a cikin kisoshi cewa yana magana da Allah. Amma Annabi Musa sai da kwana 40 yana magana da Allah, yana so Allah ya biya mai bukatar shi a lokacin da yake so Allah bai biya ba a wannan lokacin. Balantana kai ka zo kana cewa wai ka tattaro bala'in duniya da kaza kan neman followers ko kuma kan abun duniya. Da ni da kai dukanmu a harkar social media inda muke ɗaukar bagani mu bada, ta nan muke samun abun da muke ci. Menene da neman duniya zai sa ka manta da lahira? Ya kamata mutane su shiga hankalinsu, su san abin da suke yi. Da ka ji mutum duk abin da zai bada komai yana ta rantsuwa. Shin abu ne da ɗaya zaka taimake ni da shi, ba kuɗi na baka ba. Na biyu kuma bayan ba kuɗi na baka ba, zaka taimaki al'umma annabi ne da shi. To menene abun sai ka zo kana ta rantsuwa? In mutum ya ga dama ya ɗauka, in bai ga dama ba ya barka da kayanka. Ba sa shi kai dole ba, kuma kai ma baka isa ka sa Allah dole ba. Kuma aiki a matsayinka na bawan Allah, idan kawo mutum aiki yayi daga Allah ne. In kawo mutum aiki bukatar sa bata biya ba, duka daga Allah ne. Duk wanda ya saba ganin nasara wata ran zai faɗi. Duk wanda ya saba faɗuwa wata ran Allah zai tada kafaɗansa. Kuma duk mai yin aiki kowane ne na almajiranci ya san cewa in Allah ya yarda yau da gobe in ya shekara 100 yana abu baya yi, wata ran sai Allah ya taimake shi akan wani abu. Sannan na ga wani mutum wanda na yi magana ɗazu a inda ya kamata saƙo yana ya je gare shi. Ya yi wata bidiyo yana cewa ɗan uwanmu ne, ni malami na ne, saboda ni ƙaramin almajiri ne. Ya ce ya rantse da muƙamin manzan Allah. Wallahi ɗan uwana, ka yi magana wadda ko dabba ba za ta faɗi wannan maganin ba. Mai hankali za ka bidiyo ka ce ka rantse da muƙamin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah fa ake magana. Ka ce ka rantse da mukaminsa don za ka bayar da sirri. Duniya me ke cikinta? Me a cikin duniyan ne wadda Allah ya tsine mata albarka? Menene a cikin duniya? A duniya sijin limumini wa hijinatul kafir. Ita duniya kurkutu ce ta mumini, amma aljanna ce ta kafiri. Ko me ka nema anan zaka bar shi. Me abun duk in zaka bada sirri sai ka ta rantsuwa ko ka ce ka rantse da mukamin annabi Muhammadu. Wallahi wannan magana ta taba min rai. Yaushe wai mu mutanen Najeriya mu kaman ba zai waye ba wai. Mun mai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wurin neman kasuwa, ba za mu rika girmama jalibin ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da zamu faɗa, wani zaka je na ambatan manzan Allah yana yin abin, ko kai ya kira da wannan sunayen da yake kira yana fasgar sunayen, zaka ji babu ladabi a cikin yare naka. Ya kamata mutane su san abin da suke yi. Girmama annaba ake sallallahu alaihi wasallama, jalibin manzan Allah kankan ake da kai. In zaka bada sirri ka ce a zo a ci arzikin annabi, ko kuma ka ce ka bada saboda manzan Allah, ko ka ce ka bada saboda kyan fuskar annabi, ko ka ce amma shayarin dan manzan Allah, ko ka ce ka ba masoya manzan Allah. Wannan ba matsala bane dan ka roki alfarma amma dan annabi an maka. Annabi ya isa ayi saboda shi. Allah ma saboda shi ne yasa muke laifi yana daga mana. Amma ba inda zaka ga a Najeriya
musamman ana abubuwa waɗanda wallahi sai dai a ce ubangiji Allah ka shirya mu, Allah ka mana mafita. In wannan bala'i ya zo shi yasa sai wannan bala'i ya zo. Ana wasa da lamarin manzon Allah kuma duka akan neman duniya, akan neman kuɗi. In ka bar garin nan, in ka je ka ga inda aka ɗauki lamarin manzon Allah da muhimmanci, abin zai baka mamaki. Duk inda zaka je zaka samu wanda yake wannan addinin nasa. In mutum na addini, in kirista ne, in wane ne, in za ka ga lamarin da yake yi ya ɗauki lamarin da gaske yake yin shi. Amma sai kaga dan izala wai musulmi ne, dan dariqa musulmi ne, dan shi'a musulmi ne, mabiyan alqur'ani musulmi ne, ko dukkan su musulmai ne, amma sai ɗaya ya kafi kamera yana ce ma ɗaya arni, fasiki, mushriki, kaza wanda ba koyarwar manzon Allah bane ba wannan. To taya wannan mutumin kuma zai ce yana kan kujerar manzon Allah? Ya ci amana annabi Muhammadu, ya ci amana al'umma da suke biyayya a ƙarƙashin sauraron saƙon manzon Allah. Baka da inda zaka je ka gana wannan dabbancin da jahilci dakikanci sai a Najeriya. A Najeriya ma musamman arewa. Ya kamata yan arewa mu farka, mu waye, mu zama wise, mu zama wasu abubuwan ba easy bane ba abubuwan da muke yi wallahi. Ya kamata mutane su rika girmama lamarin manzon Allah. Kuma duk a jalibin da mutum yake dariƙa yake, izala yake yi wa yake, in Allah ya hada ka hudda da shi, ka kyautata masa tsakaninka da Allah, ka tsaya ka taimake shi iyayen da kaji zaka iya, ka rabu da shi lafiya. Ni gaga ina rayuwa da yan izala, ina rayuwa da yan dariƙa, tunda ni yan dariƙa ne. Ina rayuwa da yan faira, ina rayuwa da yan hakika, ina rayuwa da yan shi'a, ina rayuwa da yan ahlul qur'an, ina rayuwa da kowane mutane. Wanda zai sa duk wanda kaga mun raba jaha da shi, to annabi ya taba ko kuma gani ne zai soki manzon Allah, ko kuma ina ji ne baya ladabi a cikin girmama annabi, to yanzu zaka raba hanya in raba hanya da kai har abada. Babu ranar da Allah ya waye gari ta fito ta faɗa ban wa manzon Allah salati ba, saboda ba ni da wani abu wanda nake ganin yafi yawan shi, kuma ba ni da wata madogara sai sayyidina rasulullah. So da haka gaskiya masu bada sirri a social media ku daina wasa da lamarin manzon Allah. Wallahi annabi ba abun wasa bane ba. In ka ce a zo a ci arzikin sa ya isa, amma duk sirri zaka bada sai kai rantsuwa ta kai kana cewa wai ka kai mukamin manzon Allah, to da kan mukamin annabi kuma sai ina? Sai akwai wani mukami ne babu ai, kan sirrin banza da wafi da zaka ba mutane ka je kana cewa wai ka rantse da mukamin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah mun tuba, Allah ka yafi mana. To gaskiya wannan bidiyo ya kamata a kar mukalla ka je ka sauke ta, akwai kuskure a cikin ta, ya kamata a san da wannan, kuma a gyara lafazi. Sanda duk za a bada sirri ba mu ne muke yi ba, Allah ne mai yi, Allah ne mai yi. In mutum zai dauka ya dauka da zuciya ɗaya ko dauka zuciya dubu, in yayi sai Allah ya ga dama bukata ta biya. Kai dai ka bada da zuciya ɗaya tsakaninka da Allah. In wani bawan Allah ya neme ka da wani aiki zai biya ka masa, ka karɓi kuɗinsa, to ka tsaya tsakaninka da Allah ka masa, Allah zai taimake ka. Shikenan. Amma magana ta ka zo kai ta rantsuwa da bala'i abin nan su yayi, ƙarya kake wannan. Sadakai ba Allah bane ba, ka sani. Sai Allah ya ga dama yayi. Allah ya sa jan kunne na da gargadin da ne mana ya amfanar da mu duka gaba daya. Kakka ce wai ni dan na zo na ma gyara bana kuskure. Ni ne ma na fi kowa kuskure nake gani. Sai dai mu roƙon Allah ubangiji ya yafe mana. Ina maka fatan alkhairi da dukkan mabiyana da dukkan mabiya masoya manzon Allah. Allah ya bar mu da annabi da'ima. Ina cikin garin Sokoto. Na zo ziyara gidan Malam Abubakar ko? Gani ga Malam Abubakar. Assalamu alaikum warahmatullahi. Insha Allah kuma daga nan zan shiga wani ƙauye, zan je in Allah ya zan yi ziyara, kuma zan ɗanyi wasu abubuwa in fito. Na baro Gusau zan kuma koma ta Zamfara in Allah ya so. Amma ina gobe akwai ba da sirri. To Allah ya sa mu akwai sirrika gagaruma insha Allah. Allah ya sa za mu kai gobe.